zani biya sadaki in kai ki daki MK zamani na yau tattaki I wonder with you haka shayar rayuwa kisa na koma kamar wow kaman black diamond tafola kaga kallon da ke mun kuwa kaga big boy Assalamu alaikum ƴan mata na tsaya mana dan Allah malam da aka ta na san ka ne miye what you get money you get money you know say wallahi ya kwaya kai ne wallahi ni ne ina ta jin waƙar ka kai wata waƙa shawa ne wallahi please in zan yi download din waƙoƙin ka ta yaya zani wannan ya shefu komai sauki wallahi ko zaki shiga audio magnet ki danna shawa lele ko ki danna black diamond shi akwai wata sabuwa ma da za ta fito kwanan nan ina ga on monday ya sunanta da wake ka zo yan mata da wake in kika ji ta sai kin rola fa sai kin taka ina zuwa ka wallahi zan je gidan kawata zan dan taka miki da wake ka zo baby da wake ka zo da wake ka zo ya mata da wake ka zo ne da wake ka zo baby da wake ka zo da wake ka zo ya mata da wake ka zo ne selfie selfie ki zo mi yo selfie selfie